So good day everyone. Today's lesson is going to be talking about have, has and had. The use of have, has and had. Where do you make use of these words and how? We use have, has, had in three good areas, especially for the young learners. Number one, we use have, has, had plus noun to mean possession. For instance, I have a car. Ina da mota. He has a house, yana da gida. Wannan a yanzu ne, presently. A lokacin da ake cikin na da shi. I have a car, ina da mota yanzu. He has a car, yana da mota. They have a house, suna da gida. They have a class, suna da aji. My brother has a very big house, dan uwana da babban gida. My sister has a degree. Kanwata tana da degree yanzu ne. Amma idan abin ya riga ya wuce a baya sai a sa had a maimakon have da has. Misali, I had a car before, ina da mota da. He had a very big house last year, yana da katon gida shekarar ta wuce. Sai ce have, has, had plus verb. Idan kuma verb ne yazo, past participle ne yazo a gabanta, ta koma kawai auxiliary verb, ba ta da ma'ana, sai dai kawai tana nuna mana ko tana babu ma'anar verb din da yazo a gabanta ne. Misali, I have gone, na tafi. He has left, ya tafi. Or he has broken the chair. Broken the chair. Ya kare kujeras. Da kawai tana da have da has anan suna bamu labarin abin da aka yi ne a baya wanda lokacin ko da ya fita amma yanzu ake bamu labari. Idan gaba da labari sai a sa had ko have a wajen. Had a maimakon have da has. Misali, I had seen him before he left. Na gan shi kafin ya tafi. Ko he had broken the chair before he left the school. Ya kare kujerar kafin ya bar makaranta. Ya zama present perfect, aiki biyu, ɗaya ya riga ɗaya, aikin da aka fara a sa masa had din gaba ɗaya. Sannan kuma have da has da had in suka zo da to suna nufin ought to, kamata, ya kamata, ya dace, kamar shawara kake bawa. Misali, I have to go now, ya kamata in tafi yanzu, ko mu ce he has to buy this car, ya kamata ya siya wannan mota. Or they have to play well, ya kamata su wasa sosai. Daka in kuma jami'i ne sai a ce in kuma bayan labari ya riga ce we had to see him yesterday, ya kamata ce mun gan shi